da labari kalaman kasar ratsar raina har sun yi tasiri. Na baka duk ragamar raina ka zamo abokin sirri, da kai zan yi soyayya ba nuna tayayya. So nake ka zama to an gona a gidan ka in zauna. Rayuwa da ke zan yi ina buƙatar kin rarrashi. Raina na bugun daidai ga zuciya tana jan numfashi. Kirjina yana mun zafi raɗaɗinsa tamkar garwashi. Ki juyo ki bani masauki, gare ki dai yau tattaki.